Baru ni ga. Normal. Kalang kamera. Ha, kai ba ka sani ne wai. Okay. Ya ake ciki to. Normal wala za kai ni saman dusin nan. Aiki kenan. Wallahi Allah ba gani da. To har mu je mana. Ka tafi da ni a hankali fa. To an gama. Na san botan ba. Akai. Akai botin ne. Awa, mutumi na ka iya mashin fa. Allah, wallahi ka iya mashin. Aikin ne ai. Nawa ne kudin naka? Kudin ka 86,464. Me? Eh. That is not corruption. Na? 86,464. Wai jirgi na hako mashin ne. Bajaj ka hawo. A caban kenan ai. Wannan da kuke ganin shi. Data mai inganci da rahusa barra tech.